wallahi ko ɗanka ne ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi in rataye shi da ayi a kashe shi wallahi ka ɗauke shi ka mika shi. Annabi ya fi ɗan, annabi ya fi uwan, annabi ya fi uban. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullum bihi ba'da dalali qad ihtada. Mutuna da sahabban da suke zuwa fagen daga su tunkari iyayensu da mashi da su yi fito na fito da su akan kare manzan Allah. Saboda haka al'amarin ba al'amari ne na ɓangaranci ba, al'amari ne na addinin musulunci. Idan aka bar mutane fauda suka mayar da haƙƙin manzan Allah albarkacin faɗin harcen kowa, to lallai da mu shiga cikin fitinan da ba mu san ta ba. Kuma duk al'umman da ake taɓa annabi a cikinta, kar ma ta ɓata lokacinta wajen addu'an neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, wallahi ba za ta zauna lafiya ba, ba za ta samu kwanciyar hankali ba, ba za ta samu nutsuwa ba, ma dama ana taɓa manzan Allah a cikinta. Duk al'umman da ake zagin manzan Allah a mayar da martaban manzan Allah abun wasa, annabi ne abun buga misali da kwatance, annabi ne abun izgili, annabi ne abun gwamawa, da ka jero zurin mutanen da a gurinka mushrikai ne, kafirai ne, sannan ka ɗauko annabi ka jera a zurinsu, sannan ka ce baka jefa manzan Allah a cikin zurinsu ba, wallahi ƙarya kake yi. Al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne. Muna kiran mahukunta a jihar Kano su ɗauki mataki a kan wannan al'amari. Ana samun wannan abu na faruwa lokaci bayan lokaci. Kar su duba ɓangaranci, kuma kar su shigar da harkan siyasa. Babu ruwan addini da siyasa, APC ko PDP ko NNPP. Addini kaifi ɗaya ne, kuma annabi Muhammadu shine ruhin addini. In za a taɓa annabi Muhammadu a bari, to ba ƙur'anin da ya yi saura ko sunna ko shari'a, an rushe shari'a gaba ɗaya saboda annabi Muhammadu shine shari'a. Don haka a yi bincike kan wannan al'amari, a nemi malamai kan wannan al'amari, kuma muna kiran 'yan uwan wannan bawan Allah da suka kai gwauro suka kai mari akan cewa a bar ɗan uwansu su ji tsoron Allah. In dai su musulmi ne, su tuna da alfurman musulunci, su tuna da alfurman manzan Allah, kuma su san cewa alfurman manzan Allah ba a taɓawa Allah ya bari. Idan ma an bari, to Allah zai turo fitina mai kan uwa da wabi da babu wanda zai kai labari. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya ɗauki fansa akan wanda suke taɓa martaban manzan Allah. Mu ba mu ce kowa ya ɗau mataki a hannunsa ba, ba mu ce kowa ya zagi wani ba, ma zagi ma mu ba mu yi umarni wani ya yi ba, ballantana ya ɗau doka, ballantana ya kai hari ma wani. Ba mu wannan tunanin, kuma ba mu tare da wanda za su yi wannan. Hukuma ita take da wannan. Idan kana da abin da za ka iya yi, kuma ba ka da ikon hukunci a hannunka, bai shige addu'a ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Dan haka liyunfik zu sa'atin min sa'ati, kowa yayi iyakan nasa. Mu yi addu'a Allah ya kare mana manzon Allah, ya kare mana alfurman manzon Allah, ya nisanta mu da al'umman da suke taba manzon Allah, wanda suke cutar da manzan Allah, Allah ya wulakanta su, Allah ya gaggauta musu fitina, kuma Allah ya kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.